Wannan matan ta kawo ƙarar 'yan wutan NEPA sakamakon tana biyan kuɗin wuta kuma suna zuwa suna yanke mata wuta. Kafin in saka muku wannan bidiyo don Allah kar ku manta ku sharing ɗin wannan bidiyo sannan ku like ku comment. Sannan idan wannan ne farkon ka da zuwa wannan channel don Allah ka taimaka ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yanda da mun saki sabon bidiyo za ka gani. Bari in saka muku wannan bidiyo ku gani. Wannan matan ta kawo ƙarar 'yan wutan NEPA sakamakon tana biyan kuɗin wuta amma kuma suna zuwa suna yanke mata wuta. To ta ga abun ya yi yawa, ta yi magana da oganinsu da shugabanninsu domin su daina zuwa suna yanke mata wuta. Ita tana biyan kuɗin wuta kowane wata kuma sun ƙi. Shi ne ta garzayo ta zo wajen hukumar human right domin su ƙwatan mata 'yancinta. Domin wannan cin zarafi ne ka biya kuɗin wuta kuma a zo a yanke maka wuta, wutan da ba samuwa take ba yanda ake so, kuma a zo ana ci maka wannan zarafi. Shi ne ta ga ba za ta iya haƙura ba sai ta kawo ƙarar wa'innan 'yan wutan NEPA domin su bi mata haƙƙinta. To na san jama'a za ku ce an bi mata haƙƙinta ko ba a bi mata ba. Mu haɗu a bidiyo na gaba.